أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهن وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام
فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبهم أفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا أمة الإسلام يا حراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا ما يفعل أول جدد أقولي أقع الله من أوكا كين سركي وانا تكير رحمة سادة وسين سادة أمتشي وسا يتعلى مو أولنا فرفاجيا أتكير وانا قرينا أبيكوتا fadar jihar Ogun a dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulmi lecture musamman da aka shirya saboda ƴan uwa da iyaye mata jiya da daddare an gabatar da wa'azi wa maza duk da cewa wani sashi na mata sun halarta kuma aka ga dacewa su ma iyaye mata a tara su wa'azi kuma wannan dama shine abinda addinin musulunci ya tanada addinin musulunci addini ne na maza da mata ba addini ne na maza kawai ko na mata kawai ba yadda za a karantar da maza su ma mata dole a yi me dole a karantar da su su san addini idan ba haka ba idan aka je lahira za a samu matsala Allah ka gafarta mana Mala Abdul Basir Isa unguwar mai kawo ya gabatar mana da wa'azi muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi ba dogon wa'azi zan yi ba amma akwai wata ƴan matsala da zamu fara tattauna ta duk da na san ba ni da tabbacin lokaci zai bar mu amma dai yana da kyau iyaye mata su fara fahimtar matsalar Allah ta ba kowace mace ce addinin musulunci ya halatta ka aure ta ba dan kawai kana namiji ita tana mace ya nuna musulunci ya halatta maka ka aure kowace mace bane akwai matan da musulunci ya halatta wa musulmi ya aura akwai matan da musulunci ya haramta wa musulmi ya aura haramci wajen auren mata malamai suka ce ya kasu kashi akwai matan da an haramta maka auren su har abada koda daga kai sai ita kuka saura a duniya ba da maka aure ta sai dai ka kura mata ido ita ma ta kura maka ido a tsaya a wurin akwai matan da haramta maka auren su da aka yi is temporary not permanent wato wasu dalilai ne suka sa da ma aka haramta maka idan dalilan suka gushe to nan babu laifi wal bauro da gaggautawa sai ka shiga daga ciki ka auro malamai suka ce haramcin dalilai da yawa da hikimomi da yawa ne suka jawo akwai matar da aka haramta wa musulmi ya aure ta saboda halinta akwai matar da aka haramta wa musulmi ya aure ta saboda dangantakar jini da ke tsakanin da mutumin akwai matar da aka haramta maka ka aure ta saboda bambancin aqida da ke tsakaninka da ita akwai matar da aka haramta maka ka aure ta saboda surukantaka da ke tsakaninka da ita akwai matar da aka haramta maka ka aure ta saboda dalili na shayarwa kai da ita ko wani wanda ya jangulo maka sun sha nono daya bisa wannan kai ma sai ka samu me sai ka samu matsala sai aure ya haramta tsakanin ku kenan ba wai daga saurayi ya ga budurwa kawai sai a ce ayi bismillah ba a dole sai an tsaya an tabbatar da cewa bata fado da wayannan haramce haramce da musulunci yazo da su ba Allah ka gafarta mana daga cikin matan da aka haramta maka ka aura saboda aqidarta akwai mushrika
ita mushrika haramun ne kana musulmi mai aqida ka dauka wuta kamar yadda alqur'ani mai girma ya faɗa cikin suratul baqara yace wala tankihu wala tankihul mushrikati hatta yu'min na'am wala amatun mu'minatun khairum min mushrikatin walau a'jabatkum wala tankihu wala tankihul mushrikina hatta yu'minu why wala 'abidun mu'minun khairum min mushrikin walau a'jabakum saboda mai alara fa ulaika yad'una ila an-nar na'am wallahu yad'u ila al-jannati wal-maghfirati bi'idhnihi ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون الله مدوكين سركي يشي ولا تنكحوا المشركات كركو أوري مشركين مايا الله يشي حتى يؤمنوا حسي إذا سي إيماني إذا ستعظم عقيدة إسلامية تو ألوكا چند يحلتكو أوريسو أما إذا مبا حكا با القرآن ميقر ما يشي حرام نيكو أوريسو wala tankihul mushrikati hatta yu'minu sai Allah hatta yu'minna sai Allah yace wala amatu mu'minatu baiwa mu'mina ita ce tafi alkhairi khairum min mushrikatin ita tafi alkhairi ku aure ta in za ku yi aure walau a'jabatku koda ku ita wannan mushrika ta burge ku ta ba ku sha'awa saboda kenta ko saboda dukiyarta ko saboda gidan da ta fito ko baban ta miltimiloniya ne ko yar wani hamshakin sarki ne in ka aure ta kai ma za a baka wata yar sarauta ka dana ka aure yar sarki sai a baka maina to in kai wasa sai ka zama maina irin na bishiya irin na dalbejiya karshe baka zama maina mai mutunci ba idan za ka aure ta wala amatun mu'minatun khairum min mushrikatin baiwa ku yanga mu'mina ita tafi alheri a wajen aure inta Allah min mushrikatin fiye da mace mushrika walau a ajabarkum koda ta burge ku ta ba ku sha'awa sai Allah yace wala tunkihul mushrikina kuma waliyai kada ku aure da yayan ku mata zuwa ga mushrikai maza hatta yu'minu sai da sun imani sai Allah yace wala abdul mu'minun bawa mai imani khairun shi yafi alkhairi min mushrikin a aurar masa da mata fiye da aurar wa mushriki wallahu ajabakum koda ya baku sha'awa ya burge ku saboda dukiyarsa saboda sarautarsa saboda matsayinsa saboda girmansa saboda daukakarsa Allah yace kara ku aure bawa mai imani shine wanda yafi alkhairi shine wala abadun mu'minun khairum min mushrikin wallahu ajabakum sai Allah yace ulaika yad'una ila an-nar wadannan mushrikai mata da mushrikai maza idan kuka aure su suna kira ne zuwa ga wuta wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi izni alhali shi Allah yana kira ne zuwa ga aljanna yana kira ne zuwa ga gafara bi iznihi da iznin shi malamai suka ce wannan ayar ta haramtawa mai imani auren mushrika ta haramtawa wali ya aurar da yarsa a wajen wa a wajen mushriki Allah ka raba mu da auren mushrika to sai da wajen shirka fa yanzu ana fadawa ciki yar zuwa gidan boka ita ma mushrika ce menene maza ita alai mushrikai mata take matukar tana zuwa gidan boka ana kullalle ana sihirce sihirce ana tsafe tsafe wani abin da zai tada maka hankali mata da dama suna cewa sun gane sunna amma ba su daina zuwa gidan boka ba zaka ganta wata har makarantar islamiyya tana zuwa wata hada dan lullubinta wata hada dan niqabi na munafici amma kuma idan aka tashi daga makaranta in ka laluba sai ka ji matsiya shi a gaban wani malami gobe da nisa wai me ya faru wai za a mata kishiya billahi allazi bai yadda ba tun bai da kokodo muke tare da shi sai yanzu ne ya samu gindi zama to dama an ce ya karo mata ba zai iya rike ta bane dama ba sai ya samu gindi zama zai karo mata ba wai saboda wannan ta gwammace ta zama mushrika wai ta je ta samu boka wai ya za a yi ataka masa burki ita ya za a yi mata kishiya Allah ya bashi kudi ya kara miki kishiya guda uku in nutsewa kasa zaki ki nutse wannan shine babban bala'in da yake damun mata a halin yanzu
da an ce miji zai kara mata to sun yi tsalle sun shiga bokaye ta zama mushi da kacikakkiya kuma abin da zai baka haushi wata ita ma ta jawo a kara wa miji ya kara mata mata ta ki tsafta ta ki kulliya ya saya mata atamfa mai tsada ba za ta sa ba sai ta je gidan biki ba fara ba ci ba magana yadda ta fito daga kitchen da daddare haka take zuwa masa tiraka nan tattasai nan albasa nan attaruhu nan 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 buta sai yara ke gunda ita a tsakiyar gida to ya kike mutuwa kike so yayi ga bakar magana ga harara ga kallon hadarin kaza ba mata komai ba ta kumbura baki kamar za ta fashe dan me ba zai je wa miki amarya ba wai sai kuma za ka kawo amarya wai a ranar ne za ta musulunta a ranar ne za ta zama mutum mai kirki a ranar ne za ka ga an dauko dutsen goge kaushi kikir wai yanzu kaushi za a goge har da yin sabon kunshi wata ma har da sayan sabon zanin gado da canje labulan daki da sai a miji sabuwar buta bata sai a miji sabuwar buta dan Allah ba sai da zai yi amarya kuma a lokacin ne za a nemo mai kitso a lokacin za a nemo soda a wanke kai a lokacin ne rabanta da kitso tun karamar sallah amma yanzu tun da za a yi amarya to bari ta gyara aikin makara too late to cry when the head is cut off wannan zuwa da kika yi gidan boka kin zama mushrika kuma boka ba lalle ne ya yi hanawa ba ba lalle ne ya yi hana auren ba boka yana iya yin kulumboto da tsafi ya gama kulumbotonsa da tsafi in Allah ya kaddara sai an yi auren a yi auren kin sai da akuya ki boka ya cinye kudin kin karbi kudin a dashe boka ya cinye kuma ga amarya ta zo ga bakin ciki ga baka fuska ga bala'i ya nikewa gaba da kirsa inda zaki sa kai ko bai hana yi mai ba bai hana yi auren ba kenan boka ba zai iya kawo miki wato ceto ba idan ma kina tsoro kar a kawo kishi yadda za ta cutar da ke roki Allah Allah mai saurare ne ya Allah kaga ina zaune da mai gida na rike amanarsa ya Allah kai shaura ne ban ci amanarsa ba na rike amanarsa tsakanina da Allah yau ga aure zai kara Allah kai ka bashi dama ya kara da baka da bashi dama ba da bai isa ba ba fada nake da auren ba ya Allah kada ka bar shi ya aure wacce za ta cutar da ni kar ka bar shi ya aure wacce za ta cutar da yayana kar ka bar shi ya aure wacce za ta cutar da shi kar ka bar shi ya aure wacce za ta hana mu zaman lafiya ya Allah kar ka bar shi ya aure mai zuwa gidan boka wacce za ta dauke hankalinsa in shiga halin ka duka yi ita roƙon Allah madaukakin sarki Allah ba zai wulakanta ki ba Allah ba zai tozarta ki ba Allah zai kawo miki agaji amma wannan sai kika ce bari ki tsalle ki fada gidan boka wai boka ne wallahi akwai matar da ta je gidan boka aka buga boka yace babu zabi sai dai a kashe mijin tace a kashe shi tace ita ba za ta iya ganin wannan bakin cikin ba boka yayin kulumboto wajen kulumboton boka abin ya hadu da tsautsayi ya hadu da ajali mutumin zai ya tafiya ya accident da mota ya mutu wai ana cewa ya mutu kuma ta dora hannu a kata ba ne ta lalace kun san me ya faru bayan ta gama idda wa ma zai aure ta ya zama matsala sai abokai suka hadu suka ce bai kamata mu bar wance ga ta da yaya matar abokinmu ya rasu bai kamata mu bar ta haka ba ya kamata cikin mu ɗaya daga cikin mu ya aure ta domin ya rike ta ya tarbiyyaci yaya sai aka dubi ɗaya daga ciki na tsantsaye mutumin kirki mai hankali wallahi na sai aka ce kai ya kamata ka aura ya ce gaskiyar magana ban da niyyar ƙara aure yanzu amma saboda musulunci dan mu rufawa abokinmu asiri mu ceci wannan baiwar Allah mu tarbiyyanci ƴaƴansa su tashi kan sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amince zan aure ta aka gaya mata ta kama murna matarsa ƙawarta ce ita ta san shiga bokaye da take yi har ta kashe mijinta yana zuwa ya ce to ke kin gane wacce ƙawar ki ce ga mijinta ya rasu yau ta gama idda wajen shekara ɗaya Allah bai bata miji ba yaran tarbiyya suna neman su lalace mu haɗu da abokai mun yi meeting an zartar da cewa ni in auro ta dama ƙawar ku ce ƙawancen ku sai ƙara ƙarfi mu ci gaba da tarbiyyar yayanmu ta ce wa aka ce wance ta ce billahi lazi over my dead body aka ce saboda me nace kai bari ga maka sirri wajen bokaye take shiga can ta je ta yi ta kulumboto har ta kashe mijinta ba za ta zo ta auri da haushi ma ta kashe shi ba babu wanda ya wallahi matar bakin ciki hawan jini ya kama ta daga karshe ta mutu saboda bala'in zuwa ina
bala'in sai an shiga wajen boka. Wata mijin mai kudi ne ta rasa hanyar da za ta ci kudin sa, sai ta shiga wajen boka abinda take so, tana so ta samu kan yadda sai abinda ta ga masa shi zai yi, ta raba shi da ƴan uwa, ta raba shi da dangi, bai iya taimakon kannansa, bai iya taimakon yayunsa, gwaggonsa na kauye ba ta da zanin sallah, kawunsa na kauye bai da rigar zuwa masallacin juma'a. Ita kuma tabbaje koli, tabbaje mulki, ta debo kannanta da yara ta cika gidan, ta dauko uwarta ta kawo gidan su mai da shi bawa su rinka yadda suka ga dama da shi. Uwarsa da ubansa na cikin wahala da talauci, su hana shi ya taimake su. Ita ko bukata take ne, kaji mai zuwa gidan boka. Wannan aurenta bala'i ne ko ba bala'i bane? Yau da ka aure wannan ba ƙara ka aure ku yanga ba? Yau da ka aure wannan ba ƙara ka aure mace komai muninta ba? Yau da ka aure wannan ba ƙara ka aure mace komai kankanta darajar gidansu ba? Domin wannan idan ka aure ta, ta zame maka bala'i, ta koya wa ƴaƴanka zuwa gidan boka, ta koya musu shirka, kana can kana kokarin ka nemo musu abin da za su ci. Matsiya ce a cikin kanta akwai laya, fulanta akwai laya, karkashin gadonka laya, inda kake alwala ta binne laya, ban daki ta binne laya. An baka zobo kai kana kwakwada, akwai abin da ta barbada, ta sa ma turaren wuta hayaki na tashi, akwai wani bala'in da boka ya bata, ta barbada a ciki wannan hayakin da ke tashi, akwai wasu ifritun minal jinni a ciki. Allah ka raba mu da mai zuwa gidan boka, Allah ka raba ahlus sunna da mata masu zuwa gidan boka. Za ku yi mamaki, akwai makarantar islamiyya ta mata, an yi karatu an tashi an zo shara aka tsinci laya, wa ya kawo ta daga sama ta bado? Wa ya kawo laya? Wata cikin wa kenan? Akwai mushrika a ciki ko babu? To irin wannan mata haramun ne ka aure ta? Da ka san mace mai zuwa gidan boka ce haramun ne ka aure ta? Karki yadda ke auri mushriki mai tsafi masihirci, karki yadda ke aure shi. Yan mata, kuna shiga sihiri wajen kwaɗayin tsiya sai ko aure mai kuɗi. Wai mace ce za ta ɗauki yanta ta kai wajen boka? Ni dai abin da nake so a tsaya mun ta samu mai ɗan dama dama, ka san yadda zamanin yake. Ta zama mai ɗan dama dama, ya zama dai ɗan flat ɗin nan yana da shi a Abuja, yadda za mu rinka ɗan zuwa mu ɗan huta, ko da four bedroom ne. Wai ta ɗauki ƴarta, wai ta kai wajen boka, wai bokan ya maƙar aiki ta wuri mai kuɗi. Wannan shi ya ba bokaye dama suke ta zina da ƴan mata kazamai. Suna nan ana sa ƴan mata tsallaka kabari. Boka zai ɗauki yarinya, kina so ki aure mai kuɗi? To ɗan kasuwa kike so ko ɗan boko? Ɗan kasuwan nan ta wurin tsiya ne da su da lissafe lissafe, kan ya baka 30,000 sai ya yi lissafin ribar ka ta komo nawa ne? Na fi son ɗan boko wanda kan fatowa zai yi ne kuma sai in wawo. Wai ɗan boko wanda zai kan fato? Sai ce to ba matsala, amma sai kin tsallaka kabari sau 7, da ce in ma sau 17 ne ba matsala, sai ya sa gajeren wando. Kawai sai a ɗauki yarinya tafi da ita makabarta, kawai a sa ta tsallaka kabari, ko tsoro ba ta ji da daddare, kawai sai ta daga tsalle ta tsallaka kabari a ce ɗaya, to sake tsallakowa? Wata har bismillah take yi, bismillahi. Ka ji mushi, sai kin ambaci sunan Allah ki masa shirka? Bari ki je ki auro wani ɗan ta'adda mai sai da kan mutane, nan da ya rasa kan da zai sai da yake kanki. Hausawa suka ce kuda wajen kwana ya kan mutu. Wannan ka'ida ce Islam ya bayar, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tankihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar. Waɗannan suna kira ne zuwa ga wuta a daidai lokacin da Allah yake kira zuwa ga aljanna. Allah ka gafarta mana. Ga wata matar da ita ma bai halarta ka aure ta ba saboda bakin halinta. Azani la yankihu illa zaniyatan. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha wa zaniyatu la yankihuha
madaukin sarki yace azani mazinaci la yankihu ba zai aure mace ba illa zaniya sai mazinaciya aw mushrika ko mushrika wazaniyatu mazinaciya la yankihu ha ba wanda zai aure ta illa zanin sai mushrik sai mazinaci dan uwanta aw mushrik ko mushriki 1 plus 1 is equal to 2 Allah ya ce hurrima zalika alal mu'minin mai imani yaje ya auro mazinaciya ko ya auro mushrika an haramta masa wannan malamai sai maganganu akan wannan aya wasu suce abinda ake nufi da aure anan shine saduwa mazinaci ba zai je ya yi zina bace ba sai mazinaciya ko mushrika mazinaciya ba za ta je ta yi zina ba sai da mazinaci ko mushriki amma wannan fassara malamai sai ce tana da rauni to dama daga yaje ya yi zina da ita ya sunanta mazinaciya shi sunan shi mazinaci ba wani sabon darasi a ciki wasu malamai suka ce mazinaci ba zai yi aure mazinaciya ba ba zai yi aure ba sai mazinaciya mazinaciya ba za ta yi hutu aure ba sai mazinaci malamai suka ce wannan fassara ma tana da rauni domin tsautsai yana iya sa baka zina ka je ka aure mazinaci tsautsai yana iya sa baka zina ka aure mazinaci menene fassara da malamai suka karfafa duk yarinyar da ka san cewa mazinaciya ce alamu duka sun bayyana sharuɗa duka sun tabbata ta gane wannan fasika ce mazinaciya bata da kamun kai karka aure kin san cewa mazinaci ne fasiki ne banda zina bai da ake karki aure shi ki auro mazinaci ko ka auro mazinaciya ka aure bala'i ka aure musiba kuma yanzu babban bala'in da ake fama da shi kenan ƴan mata da dama ba tarbiyya tarbiyya ta lalace saboda tsabar san duniya da tsabar san kudi ubanta talaka yana kokowa da masara da shinkafa ta ce sai ta daura zarin naira 17,000 wai sai ta daura sufa babanki fakiri talaka kice sai kin daura sufa kin masa adalci kin yi wa kanki adalci ba laifi bane in Allah ya wadata ki ko ya wadata iyaye ki ki daura zarin naira 100,000 ma idan kina da hali ina maganar tsoho bai da hali ya rike mutuncinsa yana kokarin ciyar da mahaifiyarki yana kokarin ciyar da ke dan me zaki kakaba wa kanki bala'i a ranki ki ce wai ke sai kin daura sufa sufan ma sai ta daura Holland Sheraton wai yanzu ba saboda tsabar shegantaka wai wai a Sheraton din ma wai akwai exclusive wai exclusive din ma wai sai an duba wai wai designer din nawar wata ne wai akwai na January akwai na February wai zai idan kika sayo wacce designer din kamar July ne wata idan ta duba sai ta ce wannan ta wuce tun wata biyar da suka wuce aka gama yayinta yanzu akwai designer na December kaga wannan kenan ita duk kowane wata kenan sai ta dinka zanin da ya kai 20,000 da wani abu baban ta talaka idan za ta samu kuɗi wajen samari kyauta za su bata sadaka za su bata neman lada suke dan me ba su ba liman a masallaci ba ko sun ba liman ladan ya ƙara rayuwarsa shike rikan kowa zuwa masallaci yayi a salatu kafin kowa ya tashi bai bashi ba ke ya dauka ya baki why ma ka shi da ya ga miki ya zubar da ruwa ne dan ya taka dan shi ba kira ba abin da zai ci gawayi akwai bukatarsa bukatarsa nan kuma sai ta yi barazana ga tarbiyyarki mijinki talaka ko mahaifinki talaka kake wahalar da kanki samu Nigerian wax mila ta 1,200 daura kayanki ta ma fi super wax kwari super wax sai an kashe uku kamin kake kashe guda daya daura kayanki in kyakkyawa ce ke ba zai har kanki ya fito ba in kin yi sallah Allah ya karba in ta gagara ma samu goggosha uku in ya gagara samu bacci ke ja miki ke Allah ne ya kaddaro ba bacci ke ja miki ba ki sa kayanki baki da matsala kar ki daura wa kanki baban ki talaka ki ce sai kin shafa body shop ba wanda ya saki samu mai gurguwa ko baby amama na naira 350 ki goga kayanki in kina da nan haske haske ki walƙiya ba wanda ya daura miki sabulu in ya ga irin wanda ake yankawa da wuka din a samu miki dogo guda ɗaya ki gagira in ki kai sai ya isa ki lafiya kalau ga ki da matsala an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba
waye dora miki ki kwallafa wa raki sai kin sa takalmi designer o riga sai kin rike Gucci Gucci ha zaki goce ki fada jihar dan kuwa ba wanda ya dora miki waye sai miki dole sai kin fesa tilare mai tsada waye saki kina ba matar aure ba maki sa tilare mai kamshi ki fita waje haramun manzon Allah ya ce wal yakhrujna tafilat in mata za su fita ba tare da sun fesa tilare mai kanshi ba waye saki sai kin fesa tilare mai kanshi ka miki waye dora miki waye kaka ba miki wannan san duniyar a cikin ranki waye saki babu wanda ya dora miki wannan shi ya jawo ƴan mata suka lalace zinace-zinace suka yawa cikin shege ya yawa a guwa likitoci masu ɓarar da ciki suna nan ko'ina ba likitan da ke samun kuɗi yanzu kamar likitan da ya zubar da ciki akwai likitan da a wata sai ya zubar da ciki sau ɗari a kowace rana ya zubar da uku akwai likitan da jariri ciki ko ya kai wata bakwai yaro ya yi kwari ya san yadda zai zura almakashi cikin farjin yarinyar har cikin mahaifarta ya daddatsa yaron ya gunduwa-gunduwa da shi ya maka mata wata allura ta baro shi gaba ɗaya ga bala'in kashe jariri ga bala'in zina ga bala'in cin amanar musulunci ga bala'in cin amanar addini ga bala'in annabi ya hana kin ce sai kin yi kin masa zanga-zanga ga bala'in mala'ikuna kallon ki baki ji kunyar su ba kika yi zina ga bala'in Allah na kallon ki ya ce kada a yi kin ce sai kin yi bala'in ya miki yawa kuma kin cutar da al'umma sanadiyar ki Allah yana iya hana mu ruwan sama wannan ne dalilin da yasa aka ce kada ku yadda ku auro mace mazinaciya sanan kin san me zai faru kina iya gama zina ki mutu ko a kowace ta san za ta rayu wallahi yanzu nan ko minti biyar ina zaune a wurin da nake karanta wani labari an yi posted a Facebook as a live story wanda ya turo labarin yake cewa wallahi labarin nan da gaske ne abin ya faru amarya ce ta yi sabon aure angon kuma aka rashin sa aure dan duniya ne haka ashe yarinya tana da tarbiyya ya shirya za a je a yi irin party da budan kai da mata suke yi aka ce to a jira ba a gama yi wa amarya kwalliya ba can an gama amarya kwalliya amarya ta fito ta sha kwalliya daga sama har ƙasa amma abin mamaki sai ta fito da hijabi sai ce ba matsala an je can wajen party ya sa ta cire hijabi an buɗe mota ta zura kafa za ta shiga sai aka kira sallah sai ta fito kafarta ango ya ce lafiya ta ce baka ji an kira sallah ba ya za mu tafi ba mu sallah ba in muka tafi ba mu sallah ba muka san yaushe za mu dawo ango ya ce haba amarya ya zaki mana haka kin sha makeup wajen sama da minti 30 ana miki kwalliya yanzu da kin je alwala duk makeup din zaki wanke shi tsayawa za ya sake yin sabo ko haka zaki tafi fuskar ki faded ta ce wallahi ba ta zuwa sai ta yi sallah aka buga amarya ta ce ba za ta je ba wata tsohuwa ta zo ta ce da kuma kuma ta je ta yi sallah ba kuma ba a tafi ba kuma ta yi sallah mana akalla an yi saving the time aka ce tsohuwa ki magana da shi dace da hankali amarya ta je ta doka alwala ta shiga tana sallah ta yi wa Allah sujada mala'ika mutuwa ya zara ranta Allahu akbar ana jiran amarya ta fito shiru ana zuwa sai aka samu amarya a cikin sujada Allah ya zara ranta yanzu nake karanta labari da ta tafi wajen party na za ta mutu an gaba kuma jima ko wannan party wani irin iya shege ne ba a yi a wajen party wannan fatin da ake wallahi akwai sanda za a je fati samarin amarya sai sun yi zina da ita kami a gama fati wai suna zina da ita zinar ban kwana bye bye a wajen fati a je a yi fitsara a yi shegantaka har da matan aure duk wacce ka san mace ce fasika mara kamun kai karka aure ta kin san mutum fasiki ne mazinaci mara kamun kai duk kudin shi karki aure shi ko kai ka ce babu matsala ai yana da kuɗi to bismillah ki je ki auro shi yana da kuɗi sakatare ne na dindindin a ma'aikatar takin zamani a Abuja bismillah auro sakataren dindindin Allah ya bada sa'a sai ya je yayi zina da arniya ya ɗebo cutar kanjamau ya zo ya maka labi wallahi kamin ki ankara ya tamuke ya kode ya moka dai ga yan kuraje ga dan tari ga yan gudawa karshe ya mutu ya baki ke fara zazzabi mai zafi ana zuwa ana aunawa a ce HIV chronic kudin suna da amfani
kudin za su iya warkar da ita a dora ki shan magani na 30 kowace wata muga ya zaki kwashi akwai wanda zai aure ki yanzu ka jabo ta kashe mutum anguwa akwai wanda zai aure matarsa yau da ka aure matar mai kanjabo ba karan aka caba ya ture ka ba ya kai ya ba kafa in Allah ya taimake ka aka dora sai ta mike kenan kin kashe kanki kin kashe zuriyarki danki da zaki haifo in baba ta kai aka dauka masu kwari ba da kanjabo din zai sannan kun san bala'in da muke fama da shi da yi tafsirin Ramadan bada a Sokoto sai wata kungiyar likitoci suka kawo mun ziyara sai suka ce mallam don Allah muna so a wajen tafsiri kai wa matasa wa'azi yanzu nan Sokoto masu cutar kanjabo sai karuwa suke kuma mata ne suka ce kuma abin tausayi matan aure ne nace to me ya hada matan aure da cutar kanjabo fasikai ne suka ce wallahi kamammu ne bayan Allah matan aure mutanen kirki kamammu masu hijabi ba su san zina ba ba su san hanyar da zina ta fito ba nace to ya aka yi suka ce abin da ke faruwa dabi'a ce ta mutanen Zamfara da Sokoto da Kebbi idan lokacin rani yayi to sai su taho nan kudu neman kudi wasu su Lagos wasu su wani Abeokuta wasu su nan su yi Adacha wasu su yi Abba wasu su yi Port Harcourt sai su bar matansu a gida da sunan sun tafi nema idan ya je wajen wannan neman da ya samu kuri kuma sai ga wata yar arniya yar dirariya ta rasa wando haka ta dan matse ko dan wani sikir kafar tana walƙiya shi ya dauka kafar da laushi laushi bai san tayi overdose na basilin bane kafar matsiya shi ya tafi azara tauri sai ya je ya kwaso sai ya je yayi zina da ita dama yadda kun cutar kanjabo ce sai ya dauka idan yayi kamar wata shida ko wata takwas ya dan samu abin da ya samu matarsa ta aure tana gida yana dan tura mata 10,000-15,000 karshen wata ana cewa kokari ne da shi duk karshen wata sai yawo aike ba ta san akwai bala'in da zai kawo daga baya ba daga yazo ya kwanta da ita ya makala mata cutar kanjabo kamin a Ankara abin sai yazo ya bayyana sai an mata test a samu ta kamu shi an masa test a samu ya kamu bala'i ya zama bala'i ko bai zama bala'i ba wannan shine babban bala'i da ke damun mu yanzu a arewacin Najeriya masu zuwa neman kudi wayannan yankunan ba kudin kadai suke samuwa ba har da kanjabo suke samuwa su yi da kwanta su kaita saboda haka aure yanzu ba haka ake yi ba kuma mutum yazo neman yar ka aure kamin a daura a kira likita a je a musu HIV test ana yi aka ga positive ke ce na ƙara ganin ka a kofar gidana ka zo wajen yata muciya zan buka maka a baya sai inda dare maka a zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba in aka samu lafiya kalau ana iya bashi shi yasa Qur'ani ya ce kada ka auri mace mazinaciya sannan tana iya shigo maka da ɗan da ba naka ba cikin gida ɗan da ba naka ba akwai wanda direban tasi ne wata mata ta shiga motarsa da kwando da ta fita motar sai ta bar kwandon a cikin mota shi kuma bai waiwaya ba sai da ya zagaya can sai ya ji kukan jariri a motarsa ya yi parking a tsorace sai ya ji kukan jaririn daga kwandon yake fitowa yana buɗe kwandon sai ya ga jariri da ya ciki ya rasa inda zai sa kan shi sai ya bar aiki ya tafi gida ya samu matar sai ya ce na shiga bala'i me ya faru mai gida kaji kaji kin ji abin da ya faru yana fada ta ce kaji dan renin wayo ka je ka yi zina da wata matar banza ka haifo dan shege sannan ka dauko ka kawo min dan karera ma hankali ka ce irena wallahi sai dai ka san yadda zaka yi shi yace wallahi tallahi ban taba zina ba ban taba ba tace ita ba ta yi ta ba wasa wasa kes har ya je kotu da abu ya zafi aka ce a nemo likitoci su je su yi ma stress kun san me ya faru ana zuwa masa ana masa test sai aka samu kwayoyin halittar maniyyi spermatozoans nasa a mace suke ba zai ma iya haihuwa ba likita yazo ya bada report a kotu ya ce ranka dare wannan jariri ba dan mutumin nan bane gaskiya ya faɗa ya kuka gano suka ce domin kwayoyin halittar maniyyin sa a mace suke ba zai ma iya yi mace ciki ta haihuwa mutumin yace bai zan iya mace ciki ta haihu ba aka ce kwarai yace kai likita faɗi gaskiya yaya na huru dawa da wannan matar likita yace wallahi ta fada maka inda ta samu su ba yayanka bane aka ce ke idan kika samu yara ta shaidu Allah a bar maganar nan ta mutu yaro na dai a bani zan rike mu koma
gida mai gida ka jigo ni ba san ka ran ba ni na kaza wajen tore tore ta tona wukar yanka ta mai gida yace bai yadda ba aka hada ta da jami'an tsaro aka ce su dan tambaye ta da ta ji bala'i ta ce a tsaya za ta yi bayani ana tana yin bayani sai ta ce ai abokin sa shi mijin shi ne yake zuwa yana zira da ita har aka yi wayan yara guda hudu abokin sa ku za ku yan boko sakarkaru wayanda ba san sunna ba dan boko ne san sunna ba zai da wannan ba kowa na iya shiga wajen matar shi abokin sa na iya zuwa katse wajen matar shi dan boko yana iya zuwa ya samu abokin sa da matar sa suna cin abinci wai ya zo mai gidan ba ta nan to in ba sauri kake ba bari dan dafa maka ko dan indomie mana sai ya ce to sai ya zauna kan 3 seater a kunna masa AC yana kallon digital television ta dan dafa indomie akai danin table sai ya je ya zauna to ya zaki bari na zauna na ci abinci ni kadai ta ce you are right let me join you I am on my way shikenan sai ta zo wai da matar sa da abokin sa suna cin abinci shi ba yana أباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم كدك أول ما تدع إيا ينقصك أولا إذن بابنك يا أولي ما تعرام لك أوليتا بعد ما كأوليتا saboda ta zama me ta zama uwa a gare ka har abada bada maka aure ta Allah ya ce illa ma qali salaf sai dai abin da ya wuce zamanin jahiliya wannan Allah ya yafe al'ada ce ta mutanen jahiliya idan mutun ya mutu ya bar mata to matan su ma za a raba su gado ne ba wai a raba musu gado ba su matan ne za a raba su gado a gaje su su wa za a raba wa gadon ƴaƴansa saboda haka idan babanka ya mutu aka raba gadon mata aka baka gadon ɗaya daga cikin matan kaga yarinya ce karama kyakkyawa sai ka ce shikenan ka aure ta ba za ka bata saraki ba shikenan ta zama mataka ta kwanta da babanka kuma tana kwanciya da kai yanzu wannan wace irin kazanta ce kazanta sai mutanen jahiliya Allah ya ce illa ma qad salaf Allah ya ce ka aure matar mahaifinka innahu kana fahishatan wannan alfasha ne wa maqatan abu ne da ke jawo fushin Allah wa sa'a sabila sannan hanya ce da ta yi muni malamai suka ce abu yana yin muni ta hanya uku yana yin muni ta hanyar shari'a yana yin muni a hankali yana yin muni a al'ada to ka aure matar babanka ya shiga wannan sharuɗan guda uku innahu kana fahishatan abu ne mummuna a shari'a wa maqatan abu ne mummuna a hankali wa sa'a sabila sannan a al'adance ma sakarar al'ada ce a ce ka aure matar mahaifinka to kusa bala'in da ke faruwa yanzu an fi zamanin jahiliyar mahauka domin yanzu akwai matan da suke zina da ƴaƴan mijinsu matan da ke zina da me ƴaƴan mijinsu dan kishiyarta in ta kai shi ya girma ya kosa mai gidan baya nan ita tana yin zina da shi idan ai magana ta ce so what he is just a stepson rather than ta know no is a stepson to na ji he is a stepson in ma su tabba su stepson ne dai ai dan ki da musulunci kai ko ba dan ki ba da zinan ma haramun ce balle ma ta kara bala'i ya zama da dan mijiki bala'in ya kara bala'i kai wace irin lalacewa ce wannan al'umma ta yi kai Allah ka gafarta mana Allah ramma akwai wasu matan da Allah ya kara kirgowa yace ba za a ba alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضع لكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا
يجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما أولا آية سي الله يقال لسافو ما تنبي حالتك وأوريسوا الله يحرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وكالاتكم وبنات الأكي وبنات الأكتي وأمهاتكم اللاتي أربعنكم وأكواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في هجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف الله سيدي كرغا ما تقول أقوم شاوكو يشبه هلتك وأوريزو wasu ne mata wayannan hurrimat alaikum ummahatukum haramun ne ka aure mahaifiyarka kaga dai ko kwaya ka shawara ka je ka samu mahaifiyarki ba kace haji ya tunda baba ya mutu ne ina so aure ki wannan sai zamanin jahiliya dan zamanin jahiliya babu abin da ya shafe shi wa baratukum ayyanku mata haramun ne ka aure yaka da kai haramun ne kai me kun san bala'in da al'umma take ciki yanzu akwai iyaye da ke zina da yayansu mata bala'i ya gama zama bala'i uba yayi zina da yarsa wannan kesi har a kotu an same shi shekara da nake tafsiri a Damaturu wani ya rubuto min takarda yace don Allah malam kai wa'azi akan mazajen da ke zina da yayansu domin makwabcina ya fada cikin wannan bala'i matansa sun kawo karisa wajena mun je mun zauna da shi yayi alƙawari ya tuba ya daina sai ga yanzu cikin watan azumi da rana ya kama ɗaya daga cikin ƴaƴansa zai zina da ita cikin watan azumi da rana a Kano an samu wannan case din yayan ƴan matan har ƴan matan sun kai ba sa kwana a gidan saboda uban ya kai ƙara uban kotu yace uban yana tilastawa ƙannansa wato ƴaƴan uban kenan yayi zina da su alƙali kansa ya zafi labarin da aka bayar haka ne ƴan matan sun tabbatar to amma babu shaidu guda hudu to ya zai shari'a sai ayi wannan yayan bulala 80 yayi kazafi wannan tsohon banza tsohon fasiki shi kuma saboda ba shaidu guda hudu kuma a ce tahiyarka ko ya zai kansa ya zafi shine yake tuntuɓar ɗaya daga cikin ƴan uwa ɗalibai da ya gama karatu a jami'a islamiyya ya fita a kulliyatu shari'a yake neman ya taimaka masa da fatawa ya kamata ya hukunce shi kuma wannan dan uwa ana ce masa malam munzali shi kuma yazo yana tuntuɓa ta menene nake gani abinda ya kamata alƙali ya hukunci da shi da bai saba wa shari'ar musulunci ba me nake so da nuna mana cewa abu ne da yake faruwa in reality lalacewar mutum ta kai ga yanzu da yarsa dan me bala'i ba zai sauko cikin al'umma ba hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum yadda haramun ne aure ma haram ne kai da ita balle zina kai ba ita ba yarta haramun ne jikarta haramun ne ka aure ta tattaba kunnanta haramun ne ka aure ta yadda ba za ka aure uwarka ba kakarka haramun ne ka aure ta kakarta haramun ce ka aure ta kakar babu ce halatta ka aure hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akawatukum kanwarka ko yayarka wace kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuke uwa ɗaya uba daban-daban ko kuke uba ɗaya uwa daban-daban ita ma haramun ne ka aure ta saboda menene kanwarka ce yar uwarka ce yanzu zinar da ake yayi a duniya shine abin da ake cewa incest me ake cewa incest shine zinar cikin gida family yaya ya zina da kanwarsa ko kanwa ta zina da yayarta yanzu wannan kwalliya aka mai da shi a duniya me aka mai da shi a duniya kwalliya akwai wanda yana ban labari ma wai yaron gidan ana ce wai yana fita waje yana dan neman mata haka wai ran nan shine ake masa fada wai ta kudin da yasa ya rika fita waje abin nan gashi a cikin gida ba babu ba yaje yana kashe kudin sa ya kare kashe kudin nasa a cikin gida wannan ya zama bala'i ko bai zama bala'i ba Allah ka gafarta mana hurriman alaikum ummahatukum wa banatukum wa akawatukum wa ammatukum kanwar mahaifinka ko yayar mahaifinka haramun ne ka aure ta wakalatukum kanwar uwarka ko yayar uwarka haramun ne ka aure ta shine wakalatukum wa banatul akhi yar kaninka
ko yar yayanka haramun ne ka aure ta wa banatul ukti yar yayarka ko yar kanwarka haramun ne ka aure ta wa banatul ukti wa akawatukum min ar-radaa wa ummahatukum allati arda'anakum haka nan matar da ta shayar da kai nono ko ba ita ta haife ka ba haramun ne ka aure ta mata kuna mana rudu da yawa sai a zo filin wazi yaro uwarsa ta zagaya sai yana kuka wai ta kamar ke ma kina shayar da yaro karami to ku miƙo mun shi a dan bashi nono ya sha kafin ta dawo kawai sai ta kare dan mutane ta rinka bashi nono yana sha wai ita tana yi wa uwar kirki ne to wannan nono da kika bashi ya sha mu kin jawo wannan rikici ku zari kishi ne kika jawo wannan da kika bashi nono ya sha yanzu ke duk da ba uwarsa bace haramun ne ya aure ki duk da ba uwarsa bace haramun ne ya aure kanwaki haramun ne ya aure yayarki haramun ne ya aure yarki da kika haifa dukkan alaka ta jini da za ta iya haramta masa ya aure mace idan kina da alaka da wannan matar ke ma haramun ne ya aure ta kin harda mana rikici wa akawatukum min ar-radaa wa akawatukum min ar-radaa da yan uwanku mata wayanda kuka sha nono tare da su abinda ake nufi idan ka sha nonon mace ko ba ita ta haife ka ba duk ƴaƴanta sun zama ƴan uwanka mata ta fuskar shayarwa haramun ne ka aure su sai Allah ya ce wa ummahatun nisaikum haka iyayen matanku da an daura maka aure da mace to haramun ne ka aure wata haramun ne ka aure wata da ka aure yar ko baka yi kwanciyar aure da ita ba ana daura aure ta haramta a gare ka har abada shine wa ummahatun nisaikum sai Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna haka rabiba raba'ib jam'u rabiba wace ce ake cewa rabiba ita ce agola ka auro mace ka auro mace wannan matar da ka auro bazawara ce ta taba yin aure kuma ta haifi ya mace to wannan ya macen da ta haifa ita ake cewa rabiba to tunda ka auri uwarta haramun ne ka aure ta amma da sharadi allati dakaltum bihinna sharadi shine ka kwanta da uwar kwanciya ta aure idan aka daura maka aure da mace kai kwanciyar aure da ita to ƴaƴanta mata da ta haifa a auren da ta yi a baya haramun ne ka aure su an gane karatu fa in lam takunu dakaltum bihinna amma idan maka saru da uwar ba to fala junaha alaikum babu laifi ka aure yar da an daura maka aure da yarinya ko maka kwanta da yarinyar ba uwar yarinyar haramun ne ka aure ta har abada an gane wannan to amma idan uwace aka daura maka aure da ita amma uwar tana da ƴa budurwa ta aure ta daga Lagos ko daga Shagamu kai kana nan a Bekuta bazawara ce da ta zo tarewa sai ta zo da wata ƴar budurwa sai ka kalli budurwar kace a ta sallah wannan ba wace ce kace ayya baka san ta ba ya tashi ya ta asubi a aiki ce ashe duk zuwan da kake ba ku taba gaisawa ba kace ba mu taba gaisawa ba da ka kalli yarinya da kyau sai kaga tayi amma an daura maka aure da wa da uwar amma ba kai kwanciyar aure da uwar ba daurawa kawai aka yi to ya halatta ka zago kace ta sallah eh to ina da shawara mai shawara ka mai gida karki ce mai gida yanzu ni dai wallahi yarinyar nan ta asiri yake nan ta mun kuma ita take so in kin amince don girman Allah a kashe aure na ni da ke a daura mun aure da ita uwa ta ce a babu matsala me ya zafi a ciki kai da kaya ai duk mallaka wuya ne a kashe auren namu a daura maka da ta asubi aure ta asubi baka da matsala halal malak amma ko ce uwa sai za ta yadda ai in ka rasa ka rasa duka biyu kana baka hakura da abin da ka samu Allah ka gafarta mana sai Allah madaukin sarki ya ce wa halailu abinaikum alladhina min aslabikum danka idan ya auri mace to matar ita ma ta zama haramu a gare ka baya halatta ka auri matar da danka ya aura ya sake ta ko ya mutu ya batta matar danka ita ma haramun ne ka aure ta har zuwa ranar tashi alkiyama Allah ya ce wa anta jaba ubayna al-ukutaini haka nan ba da ma auri ƴan uwa mata guda biyu wa da kanwa ko Hassana da Husaina kai duk sun yi ka ce a aure maka su gaba daya ko dai ka zabi Hassana ko ka zabi Husaina ko ka zabi yayar ko ka zabi kanwar babu dama ka hada su sai kishi amma idan ka aure wannan sai ka sake ta sai ka nemi wannan in aka baka ya halatta ko ka aure yayar sai ta mutu aka baka kauli ya halatta ko ka aure Hassana ta mutu aka baka Husaina babu matsala
domin sayyidina Usman ya aure ayyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda biyu aka bashi daya ta annabi ya kara masa daya da ta mutu annabi ya ce da akwai wata da mun kara maka amma sun kare kai hakuri shi yasa malamai suka ce a tarihin duniya ba wanda ya taba auren ayyan annabi guda biyu shi kadai sai sayyidina Usman a sanadiyar wannan sai manzon Allah ya ce to haka nan bai halatta a hada yarinya da goggonta ko a hada ta da babarta ba dama ka auro mace yarinya ka hada ta zama tare da kanwar uwarta ko yayar uwarta ko ka hada ta zama tare da kanwar babanta ko yayan babanta shi ma haramun ne addinin musulunci bai yadda ba Allah ka gafarta mana sai Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma wara nan katagaggun mata haramun ne ka aure su su wane ne katagaggun mata anan mata aure matar me aure ba aure kan aure amma kun san wata shegan ta ka matan Najeriya suna yi aure ka aure ba yaya suke yi masu tafiya Makkah nan neman kudi akwai wacce muka kirga matan ta hudu mazan ta hudu ita kadai kuma duka suna nan ba wanda ta sake ba wanda ya sake ta dama daga nan Najeriya tana da miji sai da tashi ta tafi Saudiya ta je Jidda tana zuwa Jidda ta fara yin aikace aikace sai ta ga ya kamata ta yi aure dama akwai malaman bid'a suna nan sun magale sai suka ce ai babu matsala domin an tsallako ruwa ruwa ya shiga tsakaninki da mijinki da baya to ana iya daura sabon aure wai saboda an tsallaka maliya wai ruwa ya shiga tsakani kai Allah ka rama mu da sharri ba da bid'a malaman bid'a da dalalan sharri da dalalan guba kawai sai a daura mata aure yanzu miji talawa ɗaya a ina a Najeriya ɗaya a ina ɗaya a Jidda to daga nan sai ta tafi Makka sai kuma wani ya ganta yana so sai aka ce ai ba matsala kin zo kusa da harami kawai sai ta ƙara miji a Makka yanzu miji nawa daga nan sai ta tafi ɗaya duk dai cikin Saudiya tana zuwa aka ce kin wada wafin bankwana kamin ke zo ta ce ya kace babu matsala tunda ke da wafin bankwana sai aka kara daura mata wuri da wuri wannan mazajen guda hudu babu wanda ya san akwai wani kowa ya dauka shi kadai ne shi na Najeriya in ta samu dan kuri sai ta aiko mashi shi kuma ya fasil dadi yana ai kirki ne da ita tana can amma hankalinta na kaina da yan yare yare na sakare mazan ta uku wata idan tana da'i sai ta ce za ta tafi Jidda neman kuɗi dama can ba wani tsari suke ba Hausawan mu wayannan bakaken da suka tare can duk da dai muna musu wa'azi Allah ya dai an fara samun gyara sai ta ce za ta tafi Jidda sai ya ce to in ta tafi Jidda gidan mijinta ta je sai na je ta zauna gidan mijinta sati biyu tana wanke wanke a gidan Larabawa tana yin aikace aikace in ta dan dare sai ta same shi kuma za ta je Makka sai ya ce to sai kin dawo amarya can ma Makka gidan mijinta ne haka take playing din mazajen guda hudu ba wanda ya sa kai dan uwan shi sai ta dan tattara kuma in za ta dawo gida ta sai ubanta jallabiya da hula da makawiya da alkebba shi wancan mijin sakar ya sayo masa riga yan Morocco da hula da takalma a sai wa yara wane ne wane ne ta samo dan leshi gumama ta zo ta sa tana walƙiya suna jujjuyawa ana hajiya kin dawo hajiya larai wasu na jujjuyawa tana dan bosin hakan nan da za a ba ku labarin shegen takar da hajiya larai ke yi kusa da ɗakin Allah da tsitsi da mata albarka za ku haramun ne a aure mata aure kina da miji haramun ne ke aure to idan mace tana da miji haramun ne ta yi aure ba to yayin ta zina ya zama haramun kan me ta
zam haramu Allah ka tsare matan ahlus sunna Allah ka tsare matan musulmi matar aure tana zina bala'i ya gama karewa lamari ya gama lalacewa alaran ma ba mu kammala lissafin wayannan mata take ba ga lokacin sallah yayi ga hatsiya kallilu dai daidai nan gudun zamu dakata Allah ya ta zafin da kuka sha a wannan wuri ya zama sanadiyar sallah ya tsere da ku daga shan zafin wutar jahannama ranar tashin alkiyama ƴaƴanku Allah ya ba su tarbiya mazajinku Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka Allah ya baki dama ki ƙara babbajewa yace ko ke ko rijiya wace mijin ake rikici Allah ka sulhunta su wace danta ya fandare Allah ka gyara mata kayanta wace bata da lafiya ko mijin ko dan Allah ka bata lafiya wace ake gidan haya a abe ku ta Allah ka bata ta na kan ya miki katan gida ke kada ya miki daki bu kin shiga nan fito ki shiga nan subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka mu hada kuri domin mu rika gina asibitoci wadanda in za ku haihu za ku rika zuwa wayannan asibitoci ba mamaki ki samu a garin Abeokuta nan babu asibiti kwana ɗaya ta musulunci ta haihuwar ki muna da buƙatar gina makarantu school of nursing da zamu sa ƴaƴan mu mata bisa tarbiyyar musulunci su koyi aikin jinya su koyi aikin ungozo ma a cikin gidaje ma su rika karban haihuwar mata mu ba tare da an samu matsala ba mazaje na mutuwa ana barin mata da yara ƙanana ya zamu yara da ƙanana ya zama sun yi ilimi har zuwa jami'a mun dauki nauyin su baba su sun ga sangarci akan hanya ba da sauran akwai registration card akwai shi alhamdulillah dan mun tode ne shine